Allah ya ƙara alkinta harshe na, waɗansu ma ba su sanni ba gashi suna da yin ambatona. Dubin salatin ka ya Allah da dawo manzan da kai aljanna, don masoyansa makiyansa wuta su za ta ƙona. Ali sahabbai ka hada a cikin salatikan ya Allah, da dukkanin mutanen kirki suna cikin ambatona. Wai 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 adan tafiya ni ko a yanzu dan na juya, za na je unguwar sarki kwana kaɗan za na dawo. Murtala Sadauki in ka tafi yaushe ne za ka dawo wayo. Murtala Sadauki in ka tafi yaushe ne za ka dawo. Za na je na gwebe unguwar sarki garin yau ba fashi, za na je gashi na aniya a yanzu na ɗaura ɗamba. Na taho a fannin tafiya na ɗauki angara na sagala, idan na je ta shako ba mota baya ba za na yau ba. Idan na je gagari da yawa kowa yana so mu gana, gashi unguwanni da dama ba anguwar da ba za na je ba. Waɗansu in sun kira ni waya na rasa me za na ce a gare su, ga su duk yan uwana ne, ƙarya ba zan so na yau ba. Waɗansu suka ce ba ni da kishi, ya kamata a kowace waka sunan garin sa a ciki, kar na zamto a jawo. Gaisuwa ta farko unguwar Kyanso, na san kuna da matasa, na faɗa a yau kun cire tuta tun a kiwo da noma. Unguwar Tuduna ya bahalayen kuna san kuna da sana'a har da noma, kowanne idai ka zo babu dama. A gaida 'yan unguwar Basharu kun kera dukkan sa'o'inku, fagen noma da kiwo ba kwayin wasa da dama. Idan na je unguwar Gabashi akwai masoyan Sadauki, wanda ba su san a kawo musu raini, suna da kiwo da noma. Na wuce duk ina da bulayi, unguwar mu ban furta ba, ku dakata yanzu zan juya gida kawai za na dawo. Murtala Sadauki in ka tafi yaushe ne za ka dawo wayo. Murtala Sadauki in ka tafi yaushe ne za ka dawo. Jinjina a gare ku nake matasan unguwar sarki, haske idan ya doso a guri duhu shi za ya ɓuya. Gaskiya kuna ban sha'awa a ɓangaren karatun boko da ɓangaren karatun arabiya, in ka zo babu karya. Akwai unguwar sarki yau a gida nake rera baiti na, Umar da Salihu na ya halayen kusan babu karya. Siraji shirwa a gaida mazaje, na tuno da awwal fele, Amina har yanzu ba labari ko dama na karya. Ubala Ahmad Hudu ba zan manta da ku ba, har yaya na Abdul na wibuji kan yari, a baya wakar kanayo. Murtala Sadauki in ka tafi yaushe ne za ka dawo wayo. Murtala Sadauki in ka tafi yaushe ne za ka dawo. Suno su kai makana a ciki, Iliyasu mai dawa a gaishe ku, dan Juma Juta Aliyu na ganda a gwibu unguwar sarki. Ado Bashir na tuno da na korau, har da Ibrahim Masta, gaisuwa a gare
ku matasan gwiɓi unguwar sarki. Jamilu wazirin gwiɓi na bakwaman na ji a gaishe ku. Ibrahim Khalil ku duka dai ga gaisuwa gun Sadauki. A baya na manta Sani Guruf na Ismail ke ardi, wanda bai ji sunansa ba to yayi afuwa gun Sadauki. Godiya nake yi wa masoya na maza da mata na garinmu da ma waɗanda ba ma a garin suke ba, kowa da kowa. Kaɗan cikin tarihin masarautar unguwar sarki Ibrahim na farko, sarki mai asali na ya bama. Sarki na biyu Aliyu na ce ku jinjina wa mai sassauci ne wanda bai san musuma. Sarki na uku da an kanada ya haya jarumi wanda bai da tsoron ka zo a gare shi ko kuma shi ya zo ma. Sai na yanzu sarkin mulawal gare ka Allah ya ja zamani ya kare dukkanin sharri ko da in ya taho ya koma. Allah ji kan wanda an karsa maza da mata musulmai, Allah ya sanya dausayi aljanna ya kyauta karshen mumuma. A gaida jigo akan wakar Umar mazaje da baku da kyansu hada da mai abin mamaki.